samo mana ne? Ruhin jiki. Yawwa, alhamdulillah saboda akwai jarumata a cikinsa. Jarumarka? Yi mana. Bari ka ga yanzu ta zo, yanzu ta. Bari ka ga. Ka ganta? Ka ganta? Ka ganta? Ina ganta. Wannan ina yin ta wallahi sosai saboda ta iya acting. To ni kuma bari in yo gaba in nuna muku waye jarumi na. Jarumi na. Yawwa. Ka san waye wannan? Ina ganin sa a fina-finai dai. Ke kin san waye? Ni ban san shi ba. Jarumi Samir. Sunansa kenan? Jarumi Samir shine jarumi na. Ai mafarki na mafarkinsa ina son in na shiga harkar fim in ganshi. Ya iya acting saboda yana yi da jiki. Wai kana nufin za ka shiga harkar fim? Kai. Habba. To da me za ka shiga? Da me ake shiga? Da kuɗi. Kuɗin turi. Ai da kuɗi ake shiga. Ka ce? Da kuɗi ake shiga fim. Kai da ban taɓa ganin 5,000 lafiyayya a hannunka ba. Ka ce za ka shiga fim? Ai da kake ganin ana maganar 'yan fim. Ai ana farawa da step drama, wasu kuma suna farawa da solo, wasu kuma da mamin. Kamar wanda ake gidan zuke. A haka suke shiga fim ai. Ni ma zan iya zama ɗan fim, kai ma za ka iya zama ɗan fim, kai ma za ki iya zama 'yar fim. Menene kawai abin da ake so kyakkyawar manufa, kyakkyawar niyya in ka shiga wannan harka da wace manufa ka shiga da wace niyya. Kuma majority kai barin ba ku labari akwai wacce ta shiga fim babansu baya so, uwar kuma tana so. Uban ya ce ba za ta yi fim ba, uwar ta ce sai an yi fim. Uban ya yi haka da hannu ya nuna uwa ya ce ba za ta yi fim ba yarinyar nan. Uban ya nuna wa uwar hannu ya haka ya ce in dai ni na haifi yarinyar nan ba za ta yi fim ba. Uwar kuma ta ce ni kuma wallahi sai ta yi fim. To rayuwa kenan. To yanzu ta zama cikakkiyar yar fim kuma ta yi suna, ƙwararriyar yar fim ce. Kuna ji na? Ba zan gaya muku sunan wannan jarumar ba, saboda dole ta ƙata mai idan ta ji murza ta sha matsa sai ta fitar da mai don kanta. To yanzu maganar da nake gaya muku ta zama jaruma, kuma ba a daɗe ba sai gashi yanzu ita take rike da gidan. A yi shuwa wallahi ita take rike da gidan yanzu. Amma can uban ya ce a'a tun baya cin kuɗin 'yan fim yanzu karɓewa ike. A kwanan nan masu siyi gida a fan shekara ko a shagaru kwatas ne ko a rijiyar zaki ne an yi wa gidan fenti. Ana nan yanzu uban ana in an gan shi ana sanya alheri yana amin. Amma da ta yake wallahi ya ta da za ta yi fim in ta yi fim Allah ya tsine mata, kuma gahi nan ma yanzu tana fim ɗin. Kaga ya zama tsinan nan uba dan banza. To wai yanzu ya za a yi? Yanzu kamar da kake cewa za mu haɗa gidan mu kama kango mai waye kamar yadda ake a sabon garin nan irin kamar na gidan zu din nan haka? Bari in gaya muku wani abu. Ita rayuwa da kuke ganinta ko me mutum zai iya zama. Allah ai in kuka kula su kansu su ma ai koya suka yi. Mu ma za mu iya koya mu zama akta wannan. Za a samu kuɗi a wajenka? Kuɗin da za mu shiga fim? Kawai da in za a samu kuɗi a wajenka zan gaya ma me za a yi. Gaskiya ni ba da kuɗi wallahi. Ke akwai wata mafita da za a samu kuɗi a wajenki? Akwai kuɗin adashin babata zan je in sato bankin in kawo maka. To. Kai kuma gidanku ku ne dai a ƙasa a rayuwa duk abin da aka tashi na kuɗi gidanku ba sa iya taɓuka wani abu. Ni ina mamaki wallahi. To ga wata shawara. Kun san dai mahaifina a cikin garin nan liman ne. Kun san ana ba da kuɗi na a sai tukunya in an yi mutuwa a masallaci. Gudunmawar mutane. Kun san ana kai masa kuɗi na gyaran masallaci. Kun san ana ɗan tara irin abubuwa na rayuwa. Sosai ma kuwa koran nan kamsila da ya zo ba gidanku aka ce an kai wannan 15,000 ɗin ba? To yanzu abin da zamu da ku shine zan yi iya ƙoƙari na wannan kuɗi in je in ɗauko su amma rance ne. Zai yadda? Kai, ɗebo su kawai zan yi. Idan na ɗebo su. Yau, idan na ɗebo wannan kuɗin za mu je mu siyo kaya irin na DJ. In ana biki a unguwa mu fara da wannan. Kayan DJ? Ko suna Manya-manyan fasifikun nan. Akwai fa kuɗi fa da yawa fa. Da su za mu fara. Daga nan kuma
sai mu shiga inda mu dan samu dan kango a unguwa haka can gefen gari sai mu bude a rinka shiga ana dan gwaggwadawa ana dan yin abubuwa ana dan ba mu kuɗi mu tara irin kamar yadda ake yi kamar a irin sabon gari irin gidansu ba su wane ne ake inda dai kake ji a rediyo in za a yi wasan sallah a ce gidansu yawwa exactly to kuna ji na abin da za a yi ai ba ku san wani abu ba ai in ka ji ana magana ana saki to ba a ga wutar ba ai barin gaya muku in ka ji ana saki to wallahi wutar ba ta kama ba sai gashi yanzu yarinyar nan ta zama ƙwararriyar yar banza ana magana ana haka Allah wai mu so nawa muna reno ne a garin nan akwai wa'anda na rena Allah yana gaya ma in an magana sai ka ji ana wallahi ba ta fim ba ai fim kaza kuma kawai sai ga yanzu kuma an dawo don haka sai na shiga fim ko ana so ko ba a so sai na shiga fim ai ana samu yanzu ana wata magana ana waye yanzu gashi nan ta zama yar fim sai abu ake yar banza Assalamu alaikum. Kuɗi ne kana da su? Na? Kuɗi ne kana da su? Kana ka ɗauko mu kuɗi. Baya jin magana ilima yan fim. Ban ce. Kuɗin mutanen da suke bani saboda gyara makabartu da siyan likafani idan dan siya mutu ko kwata ta mutu ko kanwarsu ta mutu aje a yi masa sutura shi ne ka to za ka sace ka haɗa rigima da mutane la ilima yan fim ya tattara mata ya tattara samari Lafiya me ke damun ka? Sannu. Ciki ne. Cinka nake ciwo? Subhanallahi ga su ko babu kanwa a gidan nan. Na dan wake da shi gaba daya. Wayo. Sannu wannan ne mu fara. Wayo. Baya jin magana ilu me taso fitina lallai ya ɗaukaka shine burin ilu ɗan fim. Baya jin magana ilu me taso fitina Wadda! Samir, darakta. Dalilin da yasa na kirawo ka shine ina so in yi maka albishir da cewar wannan fim din da zan yi sabon nan kai ne zaka fito jarumin cikin fim din. Alhamdulillah. So wannan dalili yasa na kirawo ka domin in damƙa maka script ɗinka a hannunka. Agode darakta. No, ka rike shi ka ajiye in ka je gida sai ka duba a nutse. Ina so ka yi masa duba ta nutsuwa ta kuma fahimta domin wannan karan batta za a yi. Zan haɗa ka ne da wannan shahararriyar jarumar da ka sani Jamila Umar na Gudu da ita za ku yi karo a cikin wannan fim ɗin. To lallai sai ka dage gaskiya sosai wajen ƙoƙartawa a wajen yin acting da kuma abubuwa da suka kamata domin kwata kai.
ka san harkar acting just is like competition, kowa zai yi abin da zai fito da kansa ne. So don haka ina so ka dage sosai ka fito, domin wannan fim din babba ne, na tara manyan jarumai a cikin fim din. Insha Allah. Ka je ka masa duba na nutsuwa yadda ya kamata. Shi kenan daga ta insha Allah. Na gode sosai. Na gode. Sai ka ji ne. Superstar Jamila Umar na gudu. Ya kike ya aiki ya komai? Wallahi na kira ki ne sanar da ke cewar na canja casting ɗin fim ɗin nan, na cire Mubarak daga wannan role ɗin, na ɗauko Samir na cikin fim ɗin Ruhin Jikina, na sanya shi a wannan fim ɗin, da shi za ku taka rawar gani a cikin sha Allah. Ai dole in cire shi. Ba zai yiwu muna daraktoci mu haska ku duniya ta ganku ba, amma kuma mu za ku zo ku dinka yawa abin nan, kuna mana packaging. Ya ɗaga min aiki sau ɗaya, na yi masa uzuri, ya sake ɗaga min sau biyu ne masa uzuri, kuma yanzu the third time ya sake ɗaga min aiki, kin ga ba zai yiwu ba, shi na fito yi ba. Na ɗauko shi wannan jarumi Samir na cikin Ruhin Jikina, na sa da shi za ku yi karo a wannan fim insha Allah. Ba wani damuwa insha Allah, ba damuwa. To shi kenan. Alright. To sai ka ji. Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Ya cikin Islam din? Wallahi tun dan mu dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau. Amma kuwa kun je Kashful Ali? Ina ne kuma Kashful Ali? Kashful Ali. Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat, su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani. Kai sunu, na san da zafi. Wanda sai sun caja mutum daga sama harkar sannan za su ba shi maganin ciwon sa. To ai sai mu leƙa, ina kike ganin za mu je mu same su. Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko samu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance. To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai? A'a ko kaɗan. Amma in za mu yi gudu fa sai na tsere ka. Kai abin naki zaki yi. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marché de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Ali ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda kuke jin tallace-tallace na a kafafen yada labaran ƙasar nan. Wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan mun shirya tsaf wajen tura muku sakonnin magungunanmu.
Baya ga haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai da ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauke. Baya ga haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci. Ko ka ga gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Ko ka ringa jin kuraje suna feso ma a gabanka. Ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada maranki zai rika miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin kuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Duk waɗannan matsalolin sanyi ne, kuma idan ba a ɗauki mataki ba su kansu suna hana mace ta samu ƙaruwa. Kar ki ce kin je nan baki samu biyan bukata ba. Ki tawakkali ga Allah ki zo ki same mu, ko kuma cikin yardan Allah da ikon Allah insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarin mu baki abin da in kin sha bukatar ki zai biya da yardan Allah. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka wanda lokaci ba zai ba mu dama mu faɗi kowane irin cuta ba, amma saboda shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukar namba wayan mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani, ko ku zo ku same mu a ofis ɗin da yake nan kan titin Ahmadiyya by Airport Road. Ko mutanen da suke Hadeja jihar Jigawa za su same mu a kan titin zuwa Guru opposite Secretariat Hadeja Jigawa State. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutane, kar ka ce ka je nan baka samu biyan bukata ba. Allah shine mai magani, amma cikin yardan Allah in ka zo gurin mu za ka samu abin da kake nema. Baya ga haka muna da ɓangare wanda za mu kwantar da majinyata da duk wani irin lalura da take damunka. Kamar mutanen da suke kwance a gida ba za su iya zuwa su same mu ba, muna da jami'an da za su iya zuwa domin su duba lafiyarmu. Wato jajircewa, haƙuri, addu'a ba inda ba sa kai mutum a duniya. Kwakai da gaske, dan na yi mamaki fata na ganna a cikin wannan babban fim din wanda ita kanta mafi da na san da shi take ji, amma sai ga a cikin wannan fim din. Wato da farko dai ina mai taya ka murna da shiga wannan babban fim din wanda ko ita kanta mafi da shi take takama. Kwakai da gaske. Sannan kuma ka san me nake so da kai? Ma dama kuka haɗu da mafi da allocation, idan har ta taka ka kar ka ɗaga mata ƙafa, kai ma ka taka ta. Kin gane? Ni har na manta ma da batunsu, ya gaba da ita. Ya gaba da su gaba ke ɗaya. Duk wanda Ubangiji ya yi ne ɗagawa sai ya ɗaga. Kuma shi kuma lokaci gare shi. Saboda haka lokaci ya zo dole a ji mu sai an ji mu. Idan kuma lokaci ya wuce dole za a daina jin mu. Haka ɗauka take. Haka ne. Wato ina ne matuƙar farin ciki. Saboda ma damar ka shiga wannan babban fim ɗin zai kasance ba wanda ake kallo idan ba kai ba, zai kasance duk duniya kowa ya san ka. Kenan ba damu, haka Allah yake damu. Alhamdulillah, sai dai mu gode wa Allah. Kai ki wani damu, na ji daɗi sosai. Amma wallahi na ji daɗi sosai. Ba damu, haka Allah yake. To alhamdulillah, abinda zan sake jawo hankalinka shi ne kana yi kuma ina so ka kara a kai. Ka san Bahaushe ya ce in kana da kyau ka kara da wanka. Shi ne rike addininka, kyautatawa mutane da kuma tausawa gajiyayyu. Na ji daɗi yadda mutane suke yabanka, suke magana a kanka. To, ba abin da zan ce, duk abin da zan ce dadinka ya riga ya faɗa. Sai dai in ce maka abin nan da kullum ake faɗa, ake aiki da shi yau gashi an ga riban shi.
ba abin da zan ce sai dai Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Amin. Allah ya sa a fa haka. Hai, abin wannan daɗi. Amin daɗi. Ba da shaɗan shiga ciki. Wato abin da yake ban mamaki da mutane, rashin fahimta. Da zaran kana fim sace kana da wulaƙanci, kana da girman kai, kana da jijji kai. To mu alhamdulillah gashi ba mu ga haka ba. Jama'a sai yaban yaron nan suke, yana da hankali, yana da biyayya, kuma ga shari ko da addini. Wallahi ai daman wallahi da na hana shi ma a baya sai na yi da na sani. To yanzu kin jawo soyayya ne da rikaya mutu karaba. Ina ai ni kadai ne a gidan nan mutu karaba, ba wacce za ta shigo. Daga ni sai dan dana. Sai na shigo da ta. Ina mai hankali sanar da kai da ka daina murnan da kake yi, ka dakatar da murnan da kake yi, ka je ka mayar musu da aikin da ka karba, matukar kana son buɗewan idan ka da rufewansu. Ni fa ban san dalilin da yasa kike nuna hasara ki haka akai na. Shin kin manta cewa yin hasara takan dakile bayinta sannan ta tattaba wanda ake yi ita? To dan haka ki sani ba ki da ikon bude ido na da rufewa, wannan ki sani ikon ubangiji ne. Kar kai tunanin kana da ƙarfin gwiwar da za ka yi min wa'azi. Domin ina so in gaya maka zuciyata ba za ta taɓa yafe maka abin da ka aikata min a baya ba. Dole ne ko kana bukata ko ba ka bukata sai na tarwatsa farin cikin rayuwarka. Samir, fatana na sa jama'a su tsane ka, su guje ka, su daina ambatan sunanka a bakunansu. Ba na yi kowa sada a rayuwata. Sannan magana da ke cewa na aikata miki wani abu a baya, ki sani wannan mummunan abu ne. Dan ya saba tarbiyyar dabbobi ma ballanta na dan adam. To dan haka ki sani na tabbata akan wannan batun da yake yi ba zan taɓa tozarta a rayuwata ba. Amma kuma ba zan yi mamaki ba idan har ke kin tozarta saboda ke ce akan hanyar bata mabayyani. Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi, kai ne akan hanyar bata ba ni ba, kuma wallahi azim sai na tawaza izzarka da tawa izzar. Samir, wallahi azim ƙasƙantar da rayuwanka bare taɓa zame waje. Tun yaushe aka yi mata aure? An mata aure? Au ba ka da labarin an yi wa Karima aure? Wallahi duk wanda ya aure ta wallahi sai ya sako ta. Kowaye wallahi. Ke bari ki ji na gaya miki fa Karima fa dan ni aka yi ta fa. Wallahi ba wanda kuma ko ya aure ta wallahi sai ya sako ta wallahi. Wallahi ba wanda ya isa wallahi. To Karima tana gidanta ƴaƴanta uku ma haihuwarta uku. Ba ruwa na ni mun kin san mu ni gogi ba ma barin amana dole ma ya sako ta ma aure ta wallahi. Eh wallahi. Wallahi Allah. Yayi dan ne gari. Bari ma dai na je kawai bari in je majalisa ma kawai. Tambaye ki mana. Ina jin. Ai na kika samu wannan kuɗi. Ai in baka labari. Kuɗin adashin mutane wanda suke ba babata. Na je na fasa bankin na ɗauke kuɗin. Kai
yanzu ba kya tunanin kada ta gani da wuri haka ta tuhume ki? Ni ina ruwana. To ni ma bari ki je yanda ne na samu kuɗi. Wallahi ragon babanmu. Ina jin babbar sallah ya ajiye ragon nan zai yanka shi. Amma wallahi na ɗauke shi na je na sayar. Allah. Wallahi Allah. Saboda ita wannan harkar dijan ba karamin alkhairi ake samu. Gaskiya ba. Akwai wani yaro dan small dan iska. Ina in kika ga yanda yake yawo a gari. Amma wallahi tun da ya shiga dijan nan har mota yake hawa yanzu. Ka ce mu ma muna za mu iya siya. Kuma kin ga shawarar da Ili ya kawo? Kin ga daga wannan dijan? Wallahi daga nan za mu koma harkar gala. Kuma daga gala musamman kire-kiren nan ai kawai sai dai fim. Wallahi yan fim za su rika zuwa kallon gala daga nan kuma sai mu kulla alaka da su kin ga shikenan. Wallahi ji daɗi. Yanzu kin san abin da zamu yi. Yanzu gidan su Ili za mu je mu ce. Idan muka je muka same shi mu gaya masa ga kuɗin nan ya kammala. Sai a rubuta duk abin da ya kamata a siyo. Su sifika ne su generator tun da shi ya san yanda harka. Haka ne haka. Yawa duk abubuwan da ya kamata sai a je a siyo kawai. To shikenan. Yawa zo mu je kawai. Mu tafi. Kai me kika samu? Mayan fim ban samu ko biyar ba amma a mun haƙuri zan kawo tunda dai ina so don Allah a taimaka. Amma dai gaskiya kin yi asara. Mayan fim baban mu ce ka san abin sai a hankali. Kamar ya babanku. To halin dai ba a yi ba shine nace zan dan roke ka ayi haƙuri in na samu zan kawo baban mu nayi ta ce ba ta da shi. Ban gane in miki uzurin kuɗin ne ba su cika ba ko kuma a'a kwata-kwata ba kuɗin ne. Wallahi mayan fim nayi. Ita haka babanku take zaune zikau ba ta tanadi? To in wani abu ya zagayo mata na rayuwa da me za ta rufe? Mayan fim a dan taimaka don Allah. Taimaka ka bayya. Na ce a dan mun uzuri na samu. Ba uzuri. A haka za mu zo mu tsaya mu ɓata lokacinmu mu muku abubuwa. In kun ɗaukakan ma ba mu da daraja a idan ku. Mayan fim. Ya aka yi? Ai komai yayi daidai. Ku kuma ya aka kuka je kuka zauna? Ai ka san abubuwan ne mun jiya har gida muka je ba a gaya maka ba? Jiya mun je gida mun samu babanku muke tambaya kana ina. Muna zuwa mamanku ta ce ai ka tafi masallacin Juma'a yanzu kai alwala. Muka je muka zagaya masallaci ba mu same ka ba. Shine nace to bari yau da wuri za mu zo mu same ka. To magana kuɗi fa. Kuɗi ga sun yi London. Wai aka ka samu kuɗin? Ba na gaya ma ragon babanmu na zan ɗauka in je in sayar ba. Shi na ɗauka na je na ci kasuwar Janguza da shi. Shi yasa ne ta jiran ku kuma kenan. Jiya mun zo. Ke kuma me kika samu? Adashin da babata take na sato bankin na fasa na kawo maka. Kika sato kuɗi na babanku. Fantastic. Kin ga inda ake mu'amala ake harkar rayuwa. Wai ba ta zo da komai ba? Kin ga inda ake mu'amala inda ake harka. Wannan ya je ya samo kuɗi a gidansu, ita ma ta je ta samo kuɗi a gidansu. Ke kuma kin zo kin kawo min kwalakwalan idanuwanki. Kina zazzare min ido. A wannan shashashar banza. A haka za ki shiga harkar fim ɗin? Ba lissafi ba tunani? Ba kuɗi ne za a yi da ke. A haka za mu zo mu tsaya mu ɓata lokacinmu mu tsaya miki tsayin daka ki zama wani abu a cikin fim ɗin ma kuma daga baya ku zo kuna tsinewa harkar ba ko sisi kuka shigo kuma daga baya in harkar ta muku uwa ta muku uba ba wanda kuke gani da mutunci. Wasu daga cikin shugabannin kuma mutunci ya riga ya zube. In sallah ta sai a je a kai buhun shinkafa 2 buhun shinkafa 3 buhun suka ko laifi ta sai ka ji an dawo da ita. Kai kuma Allah yadda za ka bar harkar yan banza. Ilima yan fim. Ina za ka je ni baba? Kuma ina ne ba kai da ba aiki kirki ba? Kashfi Film Productions comes you with another seasonal movie. Tsawon kwana. Ai na kula da kai. Ranka ya ɓaci. Abbas, fito ka gaya min gaskiyan magana. Kin san da cewa ko kana ba zai iya kashewa ba da yanga. Ba da tana mutum. Kuma ba zai taɓa iya aikata haka ba. Ba zan yi ba. Tsawon kwana. Being a honest person is a great gift that Almighty Allah offers to few among human creation. A story of a young man who is always being struggle and hardship in order to earn a living, found a bag of money in his nafef, which forgotten by one passenger. Ya salam. Saboda haka a ci gaba da nema. Amma dai yanzu sun tsaya iya miliyan 10.
kana ga a iya karba. Idan kika ci wannan kuɗin nan, wuta kika ci. Why are you refused to tell the truth? Me yasa ka baka san ka da gaskiya ne? Wallahi Allah ba sani. Tsawon kwana. What is your expectation? Did the Keke rider take the money back to the legitimate owner or not? Find out in tsawon kwana. Kai ka tashi kawai yanke hukunci baka tambayi yarinya ba. Har abada ba za ka same ni ba. Gaya musu mana ka huta. Wannan wahala da kake sha haka. Amma ni na san ko tsuntsu a ba zai iya kashe. Domin wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ka faɗa ita ce gata. Babu wani abu wanda Abbas zai yi wannan kisa. Produced by Abbas Abdullahi. Hey, get out, Maura! Hey, get out! To wai shi me yake nema a wajenki? Yarinya na ba da ita. Dole ki ne sai kin zaɓi guda ɗaya. And directed by Ibrahim Plana, Tsawon Kwana, coming your way soon. Ni fa na shiga wannan harkar ne dan in mallake ki har abada. Ba na son ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. Idan wani abu makamancin haka ya faru, sai na halaka mutanen garin nan gaba daya. Allah ya kuci zuciyarka. Idan ya isa Allah ya tsine mu. Kana dan matsiyaci, ina son yarinya kana son ta ba. Masu iya magana na cewa inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa, haka zalika duk ɗan hakin da kare na shi kan tsone maka ido. Wannan aikin ni zan aiwatar da shi da kai. Ka san idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. Ka san matsalar ka. Duk wanda ya nemi shiga tsakanina da Hanifa sai na ga bayansa. A gaskiya ka yi hakuri. Bai kamata ka ringa ɓata lokacin ka ba akan abubuwan da ba su da amfani. Ka rinka? Idan ka sake faɗa wata magana akan Hanifa sai na fasa kanka da wannan bindiga. Iya mari. An mare ka. Na daɗe da fita da mata. Gidan Alhaji sirrin da suka ɓoye ya bambanta da sirrin da al'umma suka sani. Na halarta wajen an san jawabai. Ku je gashi nan za ku same shi a daidai layi na 3 daga layinsu. Dan kishiyata ne ya addade ni. Kina so mu sassaba mai kamar ni kenan. Ku yi garkuwa da shi ba? Kina cikin hayyacinki da cikin hankalinki kuwa? Har in za a samu kuɗi mu ji dimus. Wanda ba matsala bane ai. Sun ta gayyara zuri'an ne domin neman biyan bukatarsa, sai dai inda gizo yake sakar ana zaton wuta a makera ne sai ga ta a masaka. Ɗanka yana hannunmu. Akwai gidan nan namu ne ya ziyara kawo musu. Gidan Alhaji. Mashirin shirin Abubakar Dan Ujula, tsara labari Nura Muhammad Imam. Haba goje, ya za ka yi min haka? Wanda faɗana ne. Kowa ma kama ba ruwanmu. Fatan umarni baban nan One Boy, darakta Fasihi. Yanzu ya za a yi tunda an samu kuskuren aiki. Kuskure nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki tafi ko sai na miki aiki. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Alhaji TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku da zarar mun fara sakin sa. Gidan Alhaji. Da mutuwa kake magana, na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka dan uwanka. Kwarai haka muka lissafa. Kai? Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja. Hasbinallahu wa ni'mal wakilu. Saboda me? Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na mai kera, wato ana da ta wuta a makera sai ga ta a masa. Ruhin jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya wato zango na ɗaya ruhin jikina, a wannan karan mun yunkuro ka muku zango na biyu wato season 2 kenan, ruhin jikina. Sumayya baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatan mu na cewar zamu rayu da ke ni har abada? Ruhin jikina. Kamfanin Wonderful Movie Ton a shirye suke tsab da kuma muka muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa wato season 1 kenan, haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina. Ya za ki dinga jana kamar wani dan sanda da barawo
ai tsakanina da ke ya wuce dan sanda da barawo sai dai annabi da kafiri. Subhanallah. Ita nake cewa kuma nake lakabi da ruhin jikina. Hajiya to ai kin dade a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina. Ni din kace ga wannan kalmar? Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina. Ruhin jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni Baban nan Suleiman One Boy. Wallahi wannan Sumayya ce matata. Wallahi tallahi wannan ba mata ka bace ba, matar yayana ce. Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi. Mijina? Ban san ka ba. Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta. Ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya in ba haka ba. Wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kafe su. Umarni kawai nake jira a bani umarnin yadda zan yi da ki. Oga ya ce, kashe mu sai an bamu ganta. Ruhin jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu, haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin jikina. Ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilimayen fim. Ilimayen fim, ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilimayen fim. Ilimayen fim, ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilimayen fim. Ilimayen fim, ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilimayen fim. Ilimayen fim, ga ilimayen fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari,